na yi matuƙar murna da farin ciki da Allah ya nuna min wannan rana. Kuma wannan rana ce da muke taya mai martaba murnar cika shekara 20 a gadon mulki. Wai saboda zaluncin da masarautar nan take yi a garin nan. Abu yanzu mu za ta yi waka? A garin nan an haramta hira da 'yan mata da daddare saboda gudun baɗala. A fita da su! Me yasa kuke so ku ɓata aikin polis? Wace doka ce ta baka dama ka daki mai laifi in ka kama shi? Ranka ya daɗe ƙarya yake maci amana ne. Ke ya fara isanki fa, ya fara isanki. Ki shiga taitayinki. Kai malam da ka ta aikin banza aikin wofi. Ƙaran mijina ya kawo. Ya mai girma mai shari'a, ina neman kotu ta yi mana adalci. Kotu ta yanke Saratu hukuncin zaman gidan yari na shekara 1. Objection, my lord. Objection sustained. Objection sustained. Takardar saki ne. Me ka ce? Takardar saki kuma na sake ki saki 3. Kai? No. Baka isa ba. Baka isa ba. Ni ba zan sake. Ka sake ina ce ni ba zan sake. Ka sake ni ba zan sake. Kai. Subhanallah. Ya haka baba haddace kuma? Abokin babanka ne. Kullum yana da cin bashi amma ba shi da zuciyar biya. To nawa ne kai kuɗin naka? 2000 ne. Ƙarya yake 900 ne. Kawai ragowar kuɗin na shan ruwa ne. Na gode. Maryam, kin ga irin motar da yaron nan ya zo da ita kuwa? Amma gaskiya na yi mamaki. Gida me abin mamaki a cikin al'amarin Allah. Gaskiya da sake ni ma sai na tura ɗan Lado ya nemi kuɗi. Ka sa wa zuciya ka salama kai ma ba ka haifa ba to ai lokaci ne. Bari in tashi in je in sha mana kifi mu yi farfesu tun da mun samu. Ala lafiya. To in ban da abin mai gida me abin tada hankalinsa in Allah ya ai lokaci mu ma sai mun yi arziki.
san me? Wallahi malamin nan ya ƙara tashi na ya ce in zai karatu wallahi sai na zazzage shi. Malamin ka ne fa, ka daina mai haka. Kai ƙara dakata. Ubana ne shi? Ubanka ne ma. Kuma idan ka duba za ka ga ƙaninka kowa sa da karatu shi yasa ake ma haka. Kai, na ga ma sai goya masa baya kake ta yi. Kawai ka bar shi mu shiga wata magana kawai. Amma Allah na gode ma da ya baka mai gida na gari. Shi yasa nake roƙonka ka zama yaron kirki, ka riƙe mai amana. Kaji, ka riƙe mai amana domin duk abin da muka gaza ma a duniyar nan yana yi ma. Kaji, ka zama yaron kirki ka riƙe amana. Kaji, to da kyau. Yawwa. Kai gaskiya ne gida domin ilimi shine gishirin zaman duniya. Idan baka ji na ji daɗi da ya koma makarantar nan ba. Domin ko nan gaba ba zai yi kuka da rashin mu ba. Domin a koda yaushe ilimi shi ke jagorantar al'umma. Allah ya mata albarka. Amin. To ni abba da umma ni zan koma saboda makarantar mu sun kusa kulliya. An gode alama albarka. Dan na alama albarka. Tam, dan nan ala tsare hanya. Allah raba ka da sharrin mutane. Allah ya tsare ka. A da lafiya. Sharrin karfe Allah raba ka da shi. Kin ji yaron nan. Kai Sani, yaushe rabon da na ganka? Uban da Lado shi makocinmu ne. Ato sallau, ai kai mana misaya za a yi. Ka ji mu. Haba, don Allah ku daina wannan magana. Ai ni da ku babu bambanci duk ɗaya ne. Lado amma fa ka bani mamaki. Ni sha'awa kuma nake. Ni fa sai yanzu na shiga sakandare. Inda ba don na yi wa kaina faɗa ba, da ban ma shiga makarantar ba. Hawa sallau, gashi kana da kuɗi, kana da mota, ga kyakkyawan sutura, ga takalmi mai kyau, gashi kana da kuɗi kuma me za ka yi da karatu kuma? Haba Lado, ilimi fa shine komai. Kai, gwara ma ka daina maganan nan wallahi haushi ma kake bani kawai. Maula fa muka zo yi fa, za ka dinga gaya min maganan nan kana kallonsa shi yana da kuɗi. Mun me ramin da karatu ne shi yana da kuɗi. Maula muka zo yi wajen kai ba ka gane. Tana kallo dai tun karin safe muka ci abinci ba mu ƙara cin abinci ba fa. Kuma za ka zo kana yin mana. To in ga wannan da kura ba. Na gode.
Anya ba a yi son kai a nan gurin ba. Abincinki da nama ni nawa ba nama? Ai wannan sa ido ne. Wallahi gwara ki sani yau zan ɗau mataki. Yau ɗin nan. Kai? No. Baka isa ba. Don iyayen yanzu sai an lallaba su idan kina so ki gama da duniya lafiya. Wannan ba uwa ta face, uwata tana gida sai dai uwar bariki. Kamare ni? An mare ki din. Yau za a kwashi 'yan kallo a gidan nan. Alhaji ka yaƙuri ka daina kuka. Gaban ne kuka na. Mu kai mana shiru.